Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da ƙara kasancewa a sashen Arewa Tech and Crypto TV. Kara manta in yau ne farkon shigowa, a danna mana subscribe sana danna mana ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. A yau ma ga mu da sabon bidiyo akan wannan application na ShareIt, wanda already dama kun sani mun muku bidiyo a baya. Za mu ajiye muku link din a cikin description da kuma na farko na wannan bidiyo. Za mu ajiye muku link din yadda za ka yi register, wanda kuma already dama ka yi register ko kuma za ka yi register da za mu ajiye maka link din da zai kai ka Play Store domin ka yi downloading wannan application. Wanda kana downloading wannan application nan wajen zai nuna maka waje ne kamar haka already dama kun sani. To yau bidiyon da za mu yi akai ba wai yadda za ka yi earn money, yadda za ka yi mu earning ne akan shi wannan application, yadda za ka samu kuɗaɗe da yawa kenan akan shi wannan application na ShareIt. Already kun sani a wancan in ka bude shi za su baka dama ne kai anin na recharge card da sauransu, kai charging na recharge card kamar na 70-50 haka to above, wanda kuma kai rufa da insha Allah shi ma ana baka 50. Za su na baka box ne wanda za ka na samu kana yin using through diamond, kana yin anin diamond through wannan diamond din in ya kai ya danganta da adadin diamond din da suka baka, za ka yi amfani da shi wannan adadin diamond ka yi withdraw na shi wannan recharge card wanda recharge card din ya danganta da irin wanda kake so. Za ta iya yiwa Zen ne, Airtel, Glo, 9 Mobile or MTN, wanda a cikin wayannan layuka insha Allah kowanne za ka iya yin withdraw. But yau bidiyon nan ba wai akan komai bane face akan yadda za ka ƙara samun box ba tare da wato ainihin kayi a referring ko kayi zamanto ya kai 24 hours ba, wanda kun sani a bayan duk 24 hours ne suke baka damar da zaka cire kuɗi a cikin shi wannan application. But yanzu insha Allah za mu nuna muku yadda za a yi ka samu shi wannan box ba tare da ka yi a shi wannan referring ba. Wannan ku duba za ku ga shi nan sunan muna da 0 box ne, but insha Allah yanzu za mu nuna muku yadda za a yi ka samu box ba tare da shi wannan application naka yayi 24 hours before an ba. Kai tsaye yayin da kake so ka samu 1 box ko 2 box ko adadin iya box da kake so, zaka taba shi wannan compost ne da kuke gani. In ka taba compost zaka ga mutanen da suka yi posting a cikin shi wannan application, wanda duk wanda kai wa liking cikin ikon Allah za su baka shi box guda daya. Kamar wannan gayan da kuke gani muka shigo haka, kamar da kuke gani za mu shiga. Muka shiga za su nuna mana mu yi liking ne ko wani abu makamancin haka, wanda in dai kai wannan abu ɗaya daga cikin wannan application insha Allah za su baka box guda. Gashi nan sun nuna mana mu yi getting box, za mu yi get, mun insha Allah muna getting, za su ba mu 1 box ne kamar yadda kuke gani. Gashi nan sun ba mu gashi nan we win, mun samu kenan 1 box. Za mu yi open na shi wannan box da kuke gani. Kai da in ka yi ani na shi wannan 1 box, zaka duba zaka ga gashi nan sun maka multiple na 1 box, gashi nan multiple na 1 box, zaka yi enter na shi wannan 1 box. Gashi nan za ku ga gashi nan sun bamu adadin kuɗi na shi wannan 1 box. To kai tsaye za mu fice ne daga shi wannan 1 box, wanda za ku ga shi gashi nan amount na shi wannan diamond ya karu. In amount na diamond ya karu za mu iya zuwa kai tsaye za mu yi withdraw, ko kuma ba lalle a kan lokacin ba, ko za mu iya ƙara lokaci, ko kuma in dai mun yi sai mun yi wannan 24 hours da suke badawa sannan mu ji mu withdraw, saboda kar ayi wasa da wannan dama. Insha Allah shikenan ke ga abin da zamu nuna muku. Sai dai kuma sun ƙara upgrading na wanda in dai kai referring za su ƙara ma wannan spine din guda 10, za su baka spine guda 10. Bayan sun baka spine guda 10 sannan za su ƙara maka box kuma za su baka 50 naira.